Barka da zuwa tashar Babban Zaure 24 TV. Idan wannan ne zuwanka na farko, kada dai ka manta ka danna mana subscribe da alamar kararrawa domin samun labarai da dumi su. Mun gode. Babbar matsala ta kunno kai tsakanin sanatocin Najeriya kan batun tsige shugaba Buhari daga mukaminsa. Wasu sanatoci a jam'iyyar APC sun goyi da baya na tsige shugaba Buhari daga kan mukaminsa. A Abuja, wani sanatan APC mai suna Elisha Abo ya goyi bayan takwarorinsa kan batun tsige shugaba Buhari. Elisha Abo ya goyi bayan tsige shugaba Buhari ne kamar yadda takwarorin nasa sanatoci suka goyi bayan tsige shugaba Buhari daga mukaminsa. Abo, mai wakiltar mazaɓar Adamawa ta Kudu a Majalisar Dattawan Najeriya, ya ce shugaban ƙasan ya gaza sauke nauyin da ake kansa na tsare rayukan mutane da dukiyoyinsu a Najeriya. Abo ya kara da cewa shugaban ya gaza matuka, kamar yadda Premium Times ta rawaito, ya gaza matuka kan kare haƙƙin rayukan mutane da kuma dukiyoyinsu da ya zama wajibi a kansa. Wajiban ya zama ya yi kasa a gwiwa, kamar yadda abu yake cewa ya yi kasa a gwiwa, bai sauke haƙƙi da ke kansa na kare rayukan mutane da dukiyoyinsu ba. Ana ta kashe mutane, ana ta sace mutane a ƙasar, saboda haka ya cancanci a cige shi. Kamar yadda Legit ta rawaito, mambobin majalisar dattawan sun fara yunkurin tsige shugaba Buhari ne yayin da kalubalen tsaro ya addabi kasar gabaki daya. Sun fara yunkurin tsige shi kenan daga lokacin da kalubalen tsaron ya fara, kamar yadda musamman lokacin da bidiyon nan ya bayyana da 'yan ta'adda suke dukan mutane, shi ne ya ƙara yamuta hazo kan batun tsige shugaba Buhari. Daman dai ya gaza a kan tsaro da kuma yadda taɓarɓarewar tattalin arziki ke fama da mutane a ƙasar. Mutanen Najeriya suna cikin wahala da kuma firgici kan tsaro, ba tsaro da tsadar rayuwa. Saboda haka ci gaba da yin ba